riƙa shi. Masu wurare ku gyara zama tsaf domin jin wannan sabuwar waƙar ta Naziru Sarkin Waƙa. Mu dai Fati Nijar, shahararriyar fitacciyar mawaƙiyar nan ta ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan waƙar dai da suka rangaɗawa cikin ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdulrahman Chani mai taken namijin zaki Chani. Masu saurare amma kafin mu kawo muku wannan waƙar har ƙarshe, za dai mu so da ya kasance wannan shi ne fake nan zuwa ku na farko wanda shi ne kuma albarka da kuma mana subscribing ta danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu a kodayaushe tare da mun ɗora. Ta danna mana alamar kuma kan bidiyon namu da lakin da shiya domin haka ne kaɗai masu saurare yake sawa da ke jin zumar kamar wasu ƙararren wato dai labarai da kuma dai waƙoƙi a wannan tasha mai albarka mai taken wasiƙa 43. Yan wadalla yanzu kuma ci gaba da watannin za su ɗora. Masu saurare mun bayyana muku cewa ku gyara zama domin jin wannan waƙar mai taken namijin zaki Chani ta Fati Nijar da kuma dai wato dai Naziru Sarkin Waƙa da su gunguji ga wasu jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdulrahman Chani. Masu saurare lallai ba makawa wannan waƙar inda har ka ji ta su kasancewa an batar da kafiya kuma kawai an iya waƙa kuma su kasancewa lallai babba ne nan. Sai a halin yanzu ne masu saurare na gano cewa wani ƙara tabbatar da cewar wannan shine nan dalilin da ya saka har yanzu ake so wato dai Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Aminu Ado waƙa ganin cewa yadda wannan bawan Allah inda waƙa ake yi ta siyasa da kuma dai ban girma da jinjina to lallai fa kawai a rufe kofa kowa yake yi sai ka jira. Masu wurare kada da ya mace ku da surutu ba mu dawo kan abin da ya kawo mu kan batun sabuwar waƙar da Naziru Sarkin Waƙa da kuma dai Fati Nijar. Masu wurare a gaskiyar zahiri dai wannan waƙar ba yin ta ba masu ne ku zuwa nan gaba mai bi fa wannan waƙar za a iya yin ta tsakanin Fati Nijar da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Amma masu wurare kuna goyon bayan cewar ai wannan waƙar kuma ku goyon baya shin masu wurare kuna so Naziru Ahmad da Sarkin Waƙa ya yi wa wato dai Chani waƙa kuma kwaso to Allah ya sa mu dace. Ta yana maka wakashin shirin nama ne yanzu sai mu tara ana anjima masu wurare huta lafiya na kwari kullum da wasiƙar da koro.